san dare gari zai waye in ji Hausawa, sai dai kash daren yau ya zo mafi tsayi a gare ni sakamakon halin da na tsinci kaina na gaba kura baya sayaki, wanda ya sanya kullewar zaren tunanina tun kafin ruwa ya kare wa ɗan kada. Rashin sanin samun mafita ya sanya na miƙe daga juyin da nake yi a ƙasa tamkar macijiya, na nufi ɗakin mahaifiyata. Wayyo Allah, mama ki taimake ni, mutuwa zan yi, na furta yayin da bakina ke karkarwa tare kuma da durƙushewa a ƙasa. Mahaifiyata ta shige ɗaki cikin hanzari ta ɗauko jikon maganin da ta saba jiƙa mini a duk lokacin da al'adata ta zo, amma ganin irin jinin da yake zuba a jikina yasa ta nufi asibiti da ni. Bayanin da likita yi wa mama ya sanya ta miƙe tsaye tana mishi kallon hadarin kaji. Ta ce biri yayi kama da mutum. Tun da naga ka haɗe fuska tamkar hadarin da ke shirin zubar da ruwa, na tabbatar da babu tausayi a fuskar ka. A tunanina likitoci ceton rayukan al'umma suke yi, amma sai kai ka kasance kura da fatar akuya. Haka kawai ka ɗora wa 'yata cutar ƙabar mahaifa? Ta ƙarashe magana cikin tsananin ɓacin rai. Duk irin bayanin da likitan ya mata akan cutar da ke damuna, amma sai ta yi kunnen uwar shegu da shi. Ta ja hannuna muka bar asibitin. Na fashe da kuka yayin da nake jin tamkar saukar aradu mai taltsatsi a tsakiyar kaina. Jin cutar da likitan ya sanar da ni ina ɗauke da ita, na ruɗe, na fita hayyacina, tsoron makomar rayuwata ita ce ta kama ni. Tafiya nake ba tare da sanin inda nake saka kafafuna ba. Zuciyata kuwa ta yi nisan kiwo wurin tunanin hanyar da zan bi na sanar da mahaifiyata ta fahimci cutar da nake fama da ita, ba ta bukatar a ita dankara mini maganin gargajiya ba tare da ka'ida ba. Likita ya sanar da ni cewa shan maganin gargajiyan zai iya ƙara cutar maimakon samun sauƙi. Bayanin da likita ya mini akan ciwon da yake damuna shi nake tariyowa, wato fibroid, wanda a Hausa aka fi sani da ƙabar mahaifa. Wata cuta ce wacce take damun mata ta fitar ƙari a mahaifar mace. Ba kansa bace, a mahaifa take tsirowa ta yi ta girma kamar mai ɗauke da juna biyu. Bincike ya nuna kashi 10 a cikin 100 na mata suna ɗauke da cutar, sai dai ba duka bane yake nunawa a jikinsu har su buƙaci ganin likita ko kuma a yi musu aiki. Ya kuma ƙara da sanar min da cewa mace za ta iya rayuwa da ciwon ba ma tare da ta sani ba. Birkicewa al'ada ta da ƙarin kwanakin al'ada da yawan zubar jini ko yawan fitsari, samun matsala gurin haihuwa duk alamomi ne na wannan cutar. Duk da cewa cutar sanyi ta mata tana iya kawo musu wasu daga cikin waɗannan alamomin na cutar ƙabar mahaifa, sai dai kuma gwajin da likita ya mini sakamakon ya tabbatar masa da ina ɗauke da cutar, wanda dalilin hakan nake fama da ciwon ciki tare kuma da zubar jini da cushewar ciki. Washe gari da safe na shiga ɗakin mahaifina yana zaune a kan darduma yana lazumi. Na durƙusa a gabansa na ce, "Don Allah baba, ina roƙon alfarma, ka sanar da Awwalu larurar da nake ɗauke da ita, kar a yi auren ya ga kamar mun cuce shi, domin ko a addini ya halasta a faɗa masa gaskiya." Mama ce ta katse ni tana faɗin, "Kin yarda da abin da wannan mahaukacin likitan ya faɗa Maryama? Kuɗin mu kawai yake son ci, amma babu wata cutar mahaifa da ke damun ki, kuma da kike faɗin a gaya mishi in har da gaske kina ɗauke da wannan cutar babu wanda zai aure ki, don haka ki karatun ta natsu." Da jin abin da ta furta sai na miƙe yayin da nake tafiya tamkar kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki, na bar ɗakin babana. Na niyyar sanarwa Awwalu, to amma kuma sai baba ya ce idan har ya fasa aure na to sadaka zai bada ni. Hakan yasa na kama bakina na tsuke na mai da lamurana ga Ubangiji. A haka dai aka yi biki na aka kai ni ɗaki na babu walwala a fuskata. Ranar da ne kwana 4 a gidan mijina na fara zubar da jini tamkar a mayanka, wanda ganin hakan ya ɗaga hankalin angona. Tsegumin da yake tashi a gidan ya sanya hankali na tashi, kwatankwacin yadda kayan masarufi ke tashin gauran zabbi, domin kuwa mahaifiyar Awwalu ta fashe da kuka tana faɗin bata gane ba an yi yamma da kare. Amaryar da aka kawo duka sati ɗaya ita ce take zubar da jini, sai ka ce wata matar da ta haihu sam ba za ta saɓi ba bindiga a ruwa. Dole Awwal ya rubuta min takardar saki, wai bari na yi. Babbar magana, gawa ta riƙe mai wanka.
Jin hakan ban san lokacin da na rikito a kan gado ba, a daidai lokacin da Auwalu ya shigo yana huci kamar zaki. Ba tare da ɓata lokaci ba ya rufe ni da duka, kai kaci ya samu bawan da ya yunkurin kashe ubangidansa. Hannuna ne ya amsa da ƙas, wanda na tabbata targaɗe ko kuma karaya ce. Na saki ihun azaba yayin da na fara ganin jiri. Ganin ɗakin nake yana ta rabuwa gida biyu. Hakan ya sanya ƙafafuwa na suka gaza ɗaukar gangar jikina. Wani irin duhu ya marabci ganina. Tsananin sanyin da ya ratsa organ jikina shi ya zame min matashiya ga rayuwata bayan shafe dogon lokacin da na yi a sume. Sannan a hankali na buɗe idanuwana da nake jin zafi a cikinsu, tamkar an watsa musu barkonon tsohuwa. Yunkurawa na yi da nufin na miƙe, amma gangar jikina ta ki aminta da ƙudurin zuciyata. Na yi ƙoƙarin furta addu'ar da bawa ke furtawa a yayin da yake cikin masifa. Hakan ya ci tura, domin jin bakina nake tamkar babu harshe a cikinsa. Jikina kuwa sai ka ce wacce aka yi wa ɗaurin huhun goro. Na kalli mahaifiyata na fashe da kuka, tare da ƙoƙartawa cikin wahalallen numfashin da shaƙarsa yake zama min larura. Na ce, abin da nake gudu ya faru. Daga yau na san an shafa mini tabo mara guguwa a gare ni, wanda zai ta bin zuriyata har ƙarshen duniya. Na zama mujiya a cikin al'umma. Na ƙarashe maganar ina mai baƙin cikin dawowa cikin duniyar da bani da muradinta, domin na fi buƙatar na rayu cikin duniyar matattu domin samun maslaha a gare ni. Mahaifiyata ta gaza furta komai, sai ruwan hawaye da ke zuba a kuncinta tamkar an buɗe famfo, domin sun yi tunanin rashin sanar da su shine mafita. Ashe tsugune bata ƙare ba, akwai saurarina a kaba. Abu kamar wasa ƙaramin magana ta zama babba, domin mutanen karkaranmu sun samu abin tsegumi da gulma. Wani irin abu mai kama da ƙwallo ya tokare mini ƙirjina ya ƙi wucewa. Ina jin ɗacin duniyar da nake ciki, ina kuma cikin tsananin tashin hankali hankalin da iyayena kuwa suka shiga ba a magana, domin abu 10 ne ya haɗe musu. Jikina kuwa kullum ƙara rikicewa yake yi, sai ya kasance ko fita ta gagare su, ko sallah mahaifina a gida yake yi. Na rame, na fita hayyacina tamkar kazar mayu. Na keɓe kaina sai ka ce mai cutar corona. Bayan kwana 2 sai ga kira daga wurin mai gari. Iyayen Auwalu sun kai karar mahaifina, wanda jin hakan sai da ya zaga bayi sakamakon rashin sanin hanyar da zai gaya musu gaskiya, domin ya bar shiri tun rani. A lokacin da muka isa wurin mai gari, mun same shi zaune yana makale da karamar rediyonsa yana sauraron labaran safe ta tashar BBC Hausa. Ya nuna mana wuri muka zauna. Hawaye yana zuba daga kuncin mahaifina, yana jin yadda mahaifin Auwalu ke faɗin mugayen kalamai a kaina, amma babu yadda zai ya kare ni. Don haka mai gari ya umarci babana ya biya su duk abin da suka kashe akan aurena. Sallamar da aka yi a kofar ɗakin mai gari ya sa wasu daga cikinmu hankalinsu ya koma kan kofar. Na ɗaga kai cikin zubar hawaye jin bakon da ya shigo yana bayyana kansa a matsayin likitan da ya duba ni a birni. Bayan ya yi musu bayanin komai, ya sanar da su cewa tun lokacin da muka bar asibitin tausayi na ya kama shi. Ba kuma tare da ɓata lokaci ba, ya saka wani yake ta bibiyar mu har zuwa gida. Tun lokacin ya so taimako na, sai dai kuma tafiya ta kama shi. A ƙarshe dai ya sanar da cewa zai aure ni kuma ya min aikin. Da jin abin da ya faɗa sai iyayena suka fashe da kukan murna. Bayan auren mu dai aka shirya yi mana aiki, wanda cikin nasarar Ubangiji aka kammala ba tare da an samu wata matsala ba.